albarkace ki yan mata kai wallahi kai Allah mun gode ma ba ruwa na da wata sana'a ba wani action to ya ga ya harkoki ya da kuma ana zafi na kuma kace ba giga sai ya gaba ɗaya kai bai da ga mai abba ni ma na fito ne dan zaga gari ka san yanzu ba wani sana'a amma ya san na kalau ne wai dama da Allah da annabi kun san harkar nan haka take biyu tun farkon ina kai shekara 10 samu an tallafa na auren nan ba mata ta yi aljanna ce na gama ganewa wallahi ce ba ganewa a'a na raba ta ta da bane in dai a kafa take aljanna nan wallahi ba zan take mata ba to tafiya kai tafiya mu ga yadda abin yake tafiya a'a ni ba na son mugun alkabari ba mugun alkabari ne ba na so mun riga mun san yadda abubuwan su to kuma daban mu daban a ta riga ya azurta ni da ya gidan manya ko dai dan kai kana bakin ciki kake muku me abin ciki a to kuma saboda ni ka ba zan fita in nema ba ina gidan hajiya za ta ci da ni oke kai mijin hajiya ne na gaske ma amarya ba ki laifi amarya kaki jaji kenan ai wannan a jiga sanar da an ga miki gaba ɗaya a wallahi ni kin gama mun komai ai da ke kallo ina nan na sa waya a gaba batirin ma ya kusa shan dawo amarya gaskiya a yunwa ba ta ba ni gaba ɗaya ni na ma rasa wai jin daɗin nan na ne ka ban da wannan kina nufin da wani ko alhaji ya dawo ne wai gaba ɗaya daga gaba ɗaya ta ko ina kin wadata ne shi shi sa na ce ni fa da ke kallo ba ƙari ni kawai daga auren indiya ne ni da ma can da kike Ali Khan kabuwa ya Ali Khan ba indiya ne ne da ke gani na ai ha ba mu ai wallahi bayan da za a ce ke masu yin nan ai duk da kin yawa baby yawa hai wallahi hai na lillahi wa inna ilaihi assalamu alaikum ana ta sallama ana sallama kamar babu kowa a cikin gida tun daga kwararo nake a mu je ciki mu je ciki saboda me gida ka zo ka zauna mana. A kin kawo mu ruwa dai, kawo mu ruwa zan zauna. Kawo mu ruwa. Kaga kana ka abubuwa ne. Yanzu wata ina zan fara da ma ni shawarar da abokanan nan suka bani ma ni na rasa ta ina ma zan fara amma wallahi ko me zai faru sai dai ya faru Allah. Shigo. Zai gani. Ya haƙuri ga ruwa. Yawwa. Ne haka a cikin leda. Wallahi. Ko an ɗan siyo mana wata tsaraba ne. A kai wata tsaraba. Ai nan da kike kallo. Na ƙagara ne. Wallahi. Kaya ne na gaya miki nan da kike kallo. Kayan sallah ne kuma mai gida da wuri haka. Ba kayan sallah bane ai nan da yake kallo. Nan kayan kanwaki ne. Kanwa. Wallahi tallahi tsakani da Allah da barki. Na fuskanci ayyukan gidan nan. Sun yi cewa ke kuma dama ba daga nan ba Allah ya wadata ki da kasala. Wannan shawarar ta ki ce wallahi da dan kanu. Ni za a ta amana ni za a yaudara. ai akalau wallahi ko akalau assalamu alaikum wa alaikum salam kan na ne gaba ya ta salamu alaikum Allah ta dan Yusuf Allah ne ya gani kuma ko dai an gogu gaba ɗaya kai ango dan gaskiya an gogu dai gaya ango dai ni nan sa da ji ana ce ma an kai ga bari na biya maka dan koyi ai da kake kallo aure kawai ka ji ya amarya tana nan tana neman ta mai da ni kamar Buhari da 'yan Najeriya kamar ya ba da inda ka ce a to tana so ta mai da ni saniyar ta aman kai baka ce daga ita fa ba tsari ka a kai ina shawarar da abokin kuma ya bani kai dan sakwai na ga alamun fa zaka fi abun nan wallahi mina na dai kai dole ka dan wallahi akwai matsala to dan wallahi Allah ya sa dai gaskiya ta ina iya gaya ma ita wallahi wannan abokin naka ya gaya mun tankan ne auren nan su ma ta fa bi su a hankali su wallahi tallahi
yanzu na auren nan gaba ɗaya na zama sani da talla kawai ziga ta ni take ni na rasa mata yanda zan Ni an sani ni ta. aska buwaye amma kuma ni an buwaye ni an buwaye ni ta mai da ni gaba ɗaya kawai ni ke wani kawai ta ina Yadda dai Buhari kai mana kenan ko. dan gari wallahi magana ka afi do na gaya ma wallahi ba gidan tanka To ruto ko ne ka sake ta. da biro na nake Yanzu zuwa haka wallahi jiya. Haka jiya. To tunda ba ka san shahara ta titi ne. ai wannan kai da ka tashi bani shawara tufa ba dai yan manya ba ba yan manya ba ke yan manya ce yan manya ce ma yan manya ce aba kaguwa sai fa ka ce daga ita ba kare yuyu kai yuyu dan Allah ne Allah ka ka da mutum ba da hajiya kawai salamu alaikum sallama nake fa Me wannan kuma a cikin leda nake gani? kin bani ajiya ne daga kasuwa nake Me ka siyo? daga kasuwa nake har riba ku fashi na ma fasa shiga ɗaki Allah ya